Allah ba daban ubana bane wannan, ni kawai tattara kayana zan bar garin nan. Kawai dai dan na bi shi sau da kafa ne. Wannan masifa da mai tai kama. Wallahi kawai haɗa kayana zan yi, ana cire geran nan bar ƙauyen nan. Na rantsa da girman Allah. Dan yaran tafi Lagos wajen maman Monday. Maman Monday ai sai wajen maman Monday. Nan da raba da mai tai kama malam. Muka kare yake na a kankare. Wannan rayuwa ce. Kai kana can kana taka sabgar. Can kana taka sabgar amma Shafi'i barka da aiki. Yanzu Shafi'i saboda ba ka da mutunci yanzu dan noman da kai kenan tun safe in turo ka noman nan salaci. Yanzu abin da zan gaya maka gonan nan tun kana gobe in ka fito ka samu wani ka raba gonan nan biyu ka sayar da rabi. Ni gaskiya caca zan shiga. An cinye ni wallahi jiya cacar ba jiya cacar nan ta bani kahi. Jiya caca ta ban kahi. Yanzu gaskiya ka ajiye ni ba abinci babun tayya. Da 50 ka je ka ci abinci. Ka nome min sosai ba. Ka tsaya ka noman gobe wani ya zo ka sayar da yabanya rabi. Caca zan shiga. Saboda jiya caca an cinye. Ka raba ta biyu ka da sai da rabi. Ka samu mai sayan rabi. Zan sayar saboda zan shiga caca sosai gada. Yanzu abin da za ka yi ni zan tafi wajen caca. Nan tafi mun can ina can wannan malam Badaru ya himfuda bajau da hida baba wannan baba na kauye suna can da yi caca. Wannan in an cinye ni to in ko ba a cinye ni ba zan kara ma ka je in ka tayi ka zame abinci ka siya. Ni kuma wannan zan dan sha sigari na in je dan zuba horon a caca mu ga me gari iwaya. To yawwa to ni na tafi. Allah wannan ba daban ubana bane ba wallahi na tallahi. Ida mun ga kake kireke da kai kamar fatanyan nan ka tafi wata caca a dade cinye ka. Kai yar uba wannan uba na sunan wata unguwa a Kano ban shekara. Wai yadda ka san wani hotel Zambrosh. Amma wannan uban na gaskiya ina kowa yana da can uba amma banda ni. Na kama gaibu. Alquran na zo a gidan gaibu. Alquran to dai dan biyayya dai komai za ka yi dan biyayya ne amma ba daban bai ina canza uba. Billahi la ilaha illallah na canza shi. Kai noman ma ajiya zan yi. Alquran na aji kawai tafiya ta zan yi. Gaskiya ba zan iya da wannan wahalar.